Ina sabon 'yan mining ko kuma sabon wanda suka shigo harkar cryptocurrency? Wannan bidiyon naku ne. Kamar yadda muka sani kwana biyun nan ko 'yan satuttuka da suka wuce Notcoin ya fashe, yanzu ana jiran su Tapswap, su Pi da sauran coins ko digital coins wanda ake tunanin za a samu arziki da su. So shawarar da zan ba sabon 'yan mining shine ƙwarai mining hanya ce da ake matuƙar samun kuɗi da ita, amma duk wanda ya zo ya raja'a ko kuma ya dogara da iya mining a harkar crypto gaskiya bai shirya samun kuɗi ba. Idan kana so ka samu kuɗi a harkar crypto akwai wasu dabaru guda uku wanda zan koya mana, wanda idan mutum ya bi su za su taimaka masa ƙwarai da gaske ya samu miliyoyin kuɗi cikin ƙanƙanin lokaci. Mining a harkar crypto shine mataki na farkon farawa, mataki wanda beginner zai iya farawa tunda shi baya buƙatar investing, ba sai ka zuba wani kuɗi za ka yi mining ba. Abin da kake buƙata kawai wayar hannunka ce, sai kuma platform ɗin da za ka je ka yi wannan aikin mining ɗin a biya ka. To harkar cryptocurrency gabaki ɗayanta harka ce wacce take kasuwanci ce, is a business. So in dai kana so ka samu kuɗi a wannan business ɗin dole ka bi wasu dabaru guda uku. Dabara ta farko ita ce ya zama wajibi ka je ka koyi yadda ake yin crypto. Ka koyi yadda ake crypto, akwai makarantu sosai wanda suke koyar da crypto, harkar cryptocurrency ɗin nan da forex trading, wasu ma suna yin sa ne da Hausa. Akwai makarantu sosai physical da online wanda wasu za ka je ka yi attending physically, wasu kuma za ka yi attending class ɗin virtually online duk daga inda kake. So suna koyar da dabarun da ake yi bi domin a samu kuɗi da su a harkar crypto. So bayan ka nemi ilimi yadda ake crypto ɗin, strategies, salo, dabarun da ake bi domin a samu kuɗi a crypto, abu na biyu shine sai ka nemi jari, domin ba a yin kasuwanci sai da jari. Cryptocurrency ko kuma forex trading kasuwanci ne. Definitely sai ka samu jarin da za ka ke investing domin ka ke inganta samun kuɗinka a harkar online. Domin idan ka tsaya a mining kawai, lokacin da aka yi mining aka yi launching wannan coins ya zama kuɗi, in ka ɗauka ka siyar shi kenan, baka da wata haja, baka da wata kadara, ka dawo 0 point kenan. Amma idan kana da kuɗi za ka iya holding wannan coins ɗin naka, bayan ka yi holding ma za ka iya zuwa ka siyo na wasu ka zo ka tara, lokacin da ya tashi sai ka je ka siyar da shi, ka samu kuɗi sosai, kuma maybe lokacin da za ka siyar zai ƙara daraja sosai. Sannan abu na uku shine ka samu mentor. Mentor shine wani mutumi ne wanda already ya wuce inda kake, ya yi nisa, ya san dukkan wasu strategy, wasu dabaru da ake amfani da su a harkar wannan kasuwancin ta forex trading ko kuma harkar wannan crypto ɗin. So zai ke nuna ma hanyoyi da kuma new strategies da za ka ke bi domin ka samu kuɗi da su. Almuhim dai anan mu sani cewar crypto is a business. Business ne da ake samun kuɗi. So ba a yin kasuwanci da ka, you need to learn, dole ka koyi wannan kasuwanci ɗin. Sannan abu na biyu dole ka nemi kuɗi ka yi investing, ka inganta kasuwancinka. Sannan abu na uku ka nemi wani mentor wanda zai ke taimaka ma, yake inganta mu, yake koya ma dabarun da za ka inganta wannan kasuwancin naka. Ka kalli crypto a matsayin normal business da kake yi a gida. Idan dai za ka kalle shi ka yi koya, ka yi investing ɗin kuɗi, sannan ka nemi mentor, za ka samu kuɗi fiye da tunaninka. Amma in dai kai restricting ko kika yi restricting kanki a iya mining, mutum bai shirya samun kuɗi ba. Domin mining idan ka kwatanta kanka a matsayin digital miner wanda yake mining online da wanda yake zuwa ya ɗauki diga ko gatari ko guduma ko wani abu wanda zai je amfani da shi ya tafi jeji ya tona rami, ya yi haƙo, ya tafi jeji inda ake tunanin za a samu wani ma'adanai ko gold ko azurfa ko silver ko wani abu makamancin haka, ya je ya tona shi, ya tona domin ya haƙo wannan abin ya zo ya siyar. Idan ka kwatanta kanka, shi bayan ya sha wahala, ya yi wata da watanni, ya yi shekaru ko kuma watanni yana wannan haƙar, bayan ya gama zai ɗauki wannan ma'adani ɗin da ya ko kuma wannan abin da ya samu, zai ɗauke shi ya je ya kai kamfani ko kuma masu siya wanda suke intermediary tsakanin shi da kamfani sai su zo su siya cikin kuɗi ƙanƙani.
maybe miliyan ɗaya, maybe dubu ɗaruruwa, su kuma za su je su siyar da shi ko kuma su riƙe wannan abin sai ya tashi, sai su je su siyar da shi a maƙudan kuɗaɗe, sannan kamfani ma ya karɓa ya je ya sarrafa wannan abin. Idan ya samu miliyan ɗaya, to kamfani zai iya samun miliyan ɗari ko miliyan dubu da wannan abin da ya samu. Wanda ya zo ya saya a wajensa ma zai iya samun linkin ba linkin kuɗin da ya samu. Kun ga shi abin da ya rage mai samun kuɗi kawai ya yi restricting kansa, kawai shine zai je ya yi mining ne kawai ya zo ya siyar. Idan ya sai ya dawo ya ci gaba da haƙo, ya ci gaba da shan wannan wahala. Amma idan da yana da jari kuma ya koyi yadda ake siye da siyarwar wannan ma'adanin da yake zuwa ya haƙo, idan ya haƙo shi ba zai je ya siyar da shi kai tsaye ba, zai bi wasu hanyoyi, wasu strategy da zai je ya samu kuɗi da su. To kwatankwacin shi, to kwatankwacin ka ne kai da kake digital mining, kai ma haka kake. Idan dai kai restricting kanka a matsayinka na wanda ka shigo harkar crypto, because duk wanda ya shigo mining to kawai ya shigo crypto, because crypto is part of mining is part of crypto business. So idan ka shigo wannan harkar kai restricting kanka a mining kawai, ni idan ina da kuɗi bayan ka gama mining zan iya zuwa na sai coins ɗinka na holding ɗinsa, zan bi strategies da ake bi lokacin da yayi tsada yayi kuɗi, ni kuma na je na siyar. Kaga kai ka zama kamar lebura na ne, ni kuma na zama kamar uban gidanka. Wannan dai shine, idan kana so ka samu kuɗi a harkar cryptocurrency ya zama wajibi ka yi investing, ka koyi ilimi, sannan ka samu mentor wanda zai nuna ma hanyoyi da kuma dabarun da za su taimaka ma domin ka samu kuɗi da su. Sunana Abubakar Umar, na gode, sai anjima ku.